kuma su ne muka kokarin mu nuna ma gwamnoni ko duk shugabannin Najeriya cewa ko shugabannin Arewa cewa in ba mun zo mun ɗauki kimiyya ta yadda al'amarin jama'a public governance haka abin da duk an kai kididdiga ɗin haka za a samu mu don mi don muna zaton muna nan muna wa jama'a mu aiki muna jawo aiki amma hanyar da an ka ce mu bi mu yi aikin gaba shi muka biya ba. Jama'a barka da saduwa da ku a cikin shirin ina muka dosa. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku. Malam Dr. Bello Gidadawa, shugaban ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative da ke jihar Sokoto. Ga tattaunawar su tare da Aliyu Umar Dambuwa, wanda ya muna bayani akan sha'anin ilimi musamman ga ƙananan yara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan ƙididdiga kakamanta shekarun baya sun hito da ƙididdiga da sun ka nuna cewa a da kudu da arewa akwai bambancin ci gaba. In muka ce ci gaba wannan muna magana a samu jama'a ayyuka da ilimi da noma da kiwon lahiya da ilimi da duk abin da haka zato na ci gaba. Sai an ka nuna cewa ma ita Najeriya gaba ɗaya cikin miliyan 200 da kila ko 30 ko he na Najeriya miliyan 133 duk talauci ake kuma talauci sun kira shi multidimensional poverty. Mafi muni da ƙazanta. Wanda wannan ƙididdiga sai ta nuna cewa in ka ɗauki jiha guda ta kudu ina jin ko Ogun ne ko Osun su adda kashi 27 bisa 100 kaga jama'a su suna da ci gaba suna jin daɗin rayuwa amma an ka zo an ka ɗauki jihar Sokoto an ka ce ita kashi 91 bisa 100 91% na Sokoto people are multidimensionally poor state. Suna cikin tsananin talauci. To don yanzu wanga ƙididdiga da an ka ce Kebbi tana da 67 out of school children. Sokoto muna da 66. To me a bambanci? Digo ɗaya. Sai in ka duba da Kebbi da Sokoto da Zamfara ko in ka duba North West arewa in ka duba ma duk arewa gaba ɗaya duk yan kudu sun tsere mu daga waɗanga indicators. Kuma su ne muka kokarin mu nuna ma gwamnoni ko duk shugabannin Najeriya cewa ko shugabannin Arewa cewa in ba mun zo mun ɗauki kimiyya ta yadda al'amarin jama'a public governance haka abin da duk an kai ƙididdiga ɗin haka za a samu mu. Don mi don muna zaton muna nan muna wa jama'a mu aiki muna jawo aiki amma hanyar da an ka ce mu bi mu yi aikin gaba shi muka biya ba. Ƙungiyoyin duniya ɗin da ƙungiyoyin ƙasa daga biyar abin da muka ce ma tracking the indicators wato manuniya wadda ka nuna cewa a'a kana bisa hanya hanyar da za ta walwale ma jama'a ka kuncin da suke ciki baka bi ta ba amma kana ganin kana ta kashe kuɗaɗe abu ko da aka zo a bincika sai a ga wa'anga alƙaluman ba su kai ko ina ba in kuma an ka ce baka yadda ba don kai kana aiki alhali baka bi hanyar da an ka ce ka bi ba to shine demokuraɗiyya ga ta taho da batun abin da suka ce ma good governance public governance ana yin tsari tare da jama'a za a gano mi an matsalolinsu sai a yi project sai a sa kuɗaɗe abin a aiwatarsuwa kuma ana sa ido abin da aka ce ma monitoring evaluation accountability aligning wato ana sa ido abin da an ga ce an kai shi akai in ba shi aka misa ba sai a dawo a yi shi ka sa a ci gaba yanzu waɗanga out of school children ne ka ɗauko magana da Kebbi da Zamfara Kebbi ta ɗan ɗara Kebbi amma ka duba 66 67 duk tsere ba ta da abin duk mu ne sai gwamnoninmu sun dawo sun yi abin da ya kamata a yi a ƙarni na 21 na su zo su yi wannan abin da aka ce ma public governance. In an ka gano ga matsaloli sai a yi musu policy sai a yi strategy
sai a yi work plan, sai a yi action plan. Watan duk hanyoyi ne da za a yi a walwala matsala ta cikin jama'a sai haka an samu ci gaba. Zan ce ka jima a cikin al'amuran al'umma wanda kuma zan ce kana da ƙwariya sosai kan abin da ya shafi samar da gwamnati ta ƙwarai wadda za ta samar da wadataccen yanayi ga al'ummarsa. Shin idan wato gwamnati ta yi sako-sako ga abin da ya shafi ilimin yara da ma iyaye, akwai wata makoma da kike ganin al'umma za ta iya fadawa zuwa nan gaba kaɗan? Ai hatta fada wanga bandit da kaka gani, wanga rashin tsaro da kaka gani, duk za kana iya alakanta shi daga rashin ilimi. Ilimi da Hausawa ce rashin ilimi jahilci riga kaya. A yanzu bisa kaya muke. Don ba ka iya zuwa ko'ina. Suwa ne ka hana je ko'ina? Matasa ne. Matasa ne, yanzu kamar ni da adda shekara 71. Ba ni iya wanga abin da suka yi. Ko ba don tsuhana ba, ina da gwargwadon sanin zan ce wanga abin da zan yi is not right. Wanga abin da zan yi is not proper. Wanga abin da zan yi is not good to the society. Ai shi a morality din, shi a ethics. Wato shi a tarbiyya. Wadda za ta hana ka yi abin da ba daidai ba, ka taka doka, ka yi abin da ya kamata, sannan ka yi abin da alheri ga jama'a. To a duk rashin ilimi ne, tun yaushe Profesa lokacin Shehu Shagari, Profesa Jibrin, shi kwamishina na minista na ilimi, ya hito da nomadic education. A duk yawanci wa'yan yaren da har gani yanzu on the street, duk ɗayan matalauta ne da a cikin daji, wanda nomas ɗin ga hilani ɗin ga. Sannan cikin karkara an tozarta ko an hana local government as a government, tier of government cikin Najeriya ta yi aiki, ta wa jama'a ta aiki. Kaga ɗiyan ƙauyuka sai su zo birni, saboda yanzu insecurity din, rashin tsaro din ya hana ma yara su yi karatu cikin karkara da su yi birni. Ga sunan bisa titi kowa na gani. Saboda haka waga ƙididdiga da an ka yi, in gwamnonin za su yadda da abin da mai aka ce ma waga ƙididdiga za su zo, mun ta nuna musu a kimiyyance yadda aka walwale matsala. Yanzu ka kamar Kebbi an ce 67 Sokoto 66. To ka gani da digo hudu, wanga shi aka ce ma baseline na matsala. Baseline na matsala. Sai ka ga sauran percentage din shi an matsala. Sai a zo a ga yaya za a walwale wannan bambancin percentage din ga. Kenan idan ma gwamnati ta yi sako-sako za ta iya koma ta ɗaya kenan. To kana abu cikin duhu. Ai shi na sa muka ilmantar da mutane, muka faɗakar da mutane a kimiyyance yanzu aka tahiyar da al'amarin jama'a. Kaga wanga percentage sun ka ba su, suna nufin cewa gwamnatocin ga su ɗauke su kira su abin da aka ce ma baseline. Wato yanzu ga matsayinka, ya za ka yi 67 ɗin ko 66 ɗin ga ka yi ayyukan da za ka yi interventions, ka abin ya dawo kila 50 ko 40 cikin shekara guda ko shekara matakai. Amma yanzu kawai ido ruhi aka ta yin a ce ana wanga aiki, ana wancan a yi makaranta, an yi share abin ba shi ba, da zarar ba ka biya wa'annan abin da muka ce ma indicators. To kana yi aiki kawai cikin duhu. Ko da aka zo a auna sai a gama baka tai ko ina ba, ko ma abu ya ci baya. Sai a gama wasu shugaban suna cewa a su ba sai da waga ƙididdiga ba. To ƙididdiga kimiyya ce wadda muka ce mai data driven system, wato da bayanai su za su nuna maka ga inda ka kai ga inda baka kai ba, ga inda matsala take, don ka yi wani abu a ilmance, a kimiyyance. Ba kawai kabra da kai ba. Don yanzu duk yawancin shugabanni kabra da kai kawai suka yi. Ga su suna kashe kuɗaɗe amma ba su walwala matsalar ba in an auna. Daga ƙarshe wace shawara ce za ka ba gwamnati da masu iyayen yara wajen magance wato wannan matsalar, a ga cewa jihar Sokoto ta dawo ƙasa ga waɗannan wato nambobin da aka faɗa na adadin yara da ba sa zuwa makaranta? Wato tun a 2000 an ka hito da wani Millennium Development Goals, an ka hito da batun ilimi, an ka ce a ilmantar da yaran karkara da na ko'ina. Mutane su tashi da ilimi, don ilimi shi ne ka haskakawa a samu yin ayyuka na cigaba.
To yanzu kaga 2015 an hito kuma da shi kuma Sustainable Development Goal in ka duba na 4 Quality Education. Komi na nan an hito da matsalolin da duk aga kasashen Afirka, Asia, Latin America da ko'ina. Mu Afirka an riga an gano cewa baya muke game da ilimi. Saboda haka an tsara komi an hitar da abin suka ce mu indicators. Targets da indicators wanda buɗe shi ɗaya za a yi sai ka duba kai ji haka menene a matsalolin ga sunan sai ka duba sai ka yi review wato ka sake duba ka hitar da matsala sai ka hitar da baseline to yanzu ga shi an san musu da baseline saboda haka sai su yi nasu kawai su yi aiki a kai sai su duba su to ga matsala percentage ɗin ga menene da menene da menene an matsalar haka ko yanzu babban matsala babu kamar security tsaro sai wallahi an samu tsaro kwanciyar hankali sannan makarantu ka iya zaunawa a ilmantar da yara dole komi za a yi a wannan kamar mun ta ba da shawara tsaro ɗin ga dole a nemo root cause menene silat menene an mafaruwa ga matsalar sai a biyo ta hankali a walwale to kaga sai an samu tsaro to at the same time kuma sai a dubi lahiyar mutane in mutane ba su da lahiya ba ya iya ayyuka to ya za mutane za su ma lahiya sai mutane sun samu abincin da za su ci shi ne samu ka cewa gwamnatoci su ba da subsidy su ba da tallafi ga manoman kwarai su yi noma kaga saboda insecurity din ga mun ta ba da shawara ko ina yanzu ka ga hili a shike shi ko da gyada ko da wake ko da alayyahu ko da ko'ina gidajen masu hali ɗin ga inda aka taba fulawa ruwa ga banza a ciccire wannan fulawa banza a shika su alayyahu ko su tumatur su tattasai da abin nan don a samu abinci lokacin ana can kuma ana sanya za a walwala maganar insecurity ɗin ga da rashin ilimi ya jawo saboda yawancin matasanmu har dai a cikin karkara nomadic ɗin ga mutanen da a cikin daji suna babu ilimi tun lokacin Jibril Aminu shi ya taho da nomadic education an ka hita baton abun yanzu gashi shekaru yaran ga sun girma babu ilimi addini babu na bokon. Malam Dr. Bello Bello Gidada kenan shugaban kungiyar jama'a Community Development Initiative da ke jihar Sokoto. A madadin Aliyu Umar Dambowa da ya tattauna tare da shi, Nuhu Abubakar Dambowa daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.